Halin so, halin so, halin so. Masu iya magana na cewa hali abokin tafiya, to sai dai halin iri-iri ne. Halin mutum jarinsa, mai hali baya fasa halinsa. Ba abincin ne bukatata ba, wani ke ce bukatata. Ban gane ba. Ban gane ba ki gane ba. Ya zaki min haka? Ya zan yi miki magana ki nuna baki gane ba. Na fi bukatar ki akan abincin ai. Shi yasa nake so a dinga kawo shi. To ai ga wayan naka kuma naje sama ban ganta ba. Wato ina zaune da ke kina cin amana ta ban sani ba. Me kuma ya sake faruwa? Farar takarda ta kashe ido. Sai ku je ku zauna a gidanku. Ni ma ki bar ni in zauna a gidana. Ni ma in kika je gidan na ai Umar ba zan rasa abin da zan baki ba ko? Tuwon dawa? Koko zaki dama min in sha. Gaya min abin da zaki ban a gidan malamin makaranta. Halin su Kin san ba ta yanda za a yi kina cikin gidan na ranke baci. Amma sai ki dau kafa ki tafi inda kin san wajibi ba a bukatar ki a can. Sai na ga Baraka da kwakwaran tunkuli a hannunta. sabon shiri daga kamfanin ARM Movies. Shiri ne mai cike da nishadi, da cin amana, da sarƙaƙiya, da kuma tarin soyayya ta amana. Kar ka fita wata ta kalle ka ko kuma kai ka kalli wata. Idan ban da abinki wanda ya ajiye kamar ki, ina shi ina kallon wata mace a waje. Na tabbatar da cewa tana sona da gaske, kawai dai inda matsalar take shine uzurin da wannan mahaifiyar ta. Ita fa tana ta kai ciya za yarta ta auri malamin makaranta ba hamshakin mai kuɗi ba. Matakar kina mar addu'a. Wallahi Allah zai azurta shi. Ai shi gaba ɗaya ma Islam in biki sani ba, ai bai ɗauko hanyar da zai yi arziki ba wannan. Halin so. Wata uwa ta raba soyayyar 'ya'yanta mata guda biyu, saboda ɗaya na auren mai hali, guda kuwa tana auren malamin makaranta. Yakan bayyana so na gaskiya tsakanin ma'aurata. Wannan shiri zai dinga zuwa muku duk ranar Litinin da misalin karfe 7 na dare a tashar YouTube mai suna Hausa TV Namaste. A daren kowace ranar Litinin, da na subscribe sannan ka dana alamar ƙararrawa domin samun shirin da zarar an ɗaura. Halin su Sai dai ki zaba ko ni ko mahaifiyarki in dai farin ciki ki so ki samu a rayuwa. In zaɓa ko kai ko mahaifiyata. Halin so, halin so.